abu ina mun wala ba ga kullun nan ba da mu kudi zona nan kai dai kai mana kwakin nan wallahi ba ka ci ba ya bai abu har yanzu na samu naira 40 na soyi ni ma saboda bari ya ce nake so in dan samu dan kakura Allah haka zai Allah ba zai yi ba ai ko haka zai wallahi ba zai ba karbure ni ba zai ba ai ko haka zai aboki dan Allah karbure ni ko ba zai ba ai haka ba ai ko haka zai wallahi ba ba to aboki na ka san me ai ka faɗi kwakin ne dai ba za ka ci ba na yi wata waka sabuwa mai zafi mu ji ta ni dai kwakin dai ba ka ci ba yara a motsa Baba ya kusa sauka, Baba ya kusa sauka, Baba Buhari ya kusa sauka, Baba ya kusa sauka, Baba ya kusa sauka, Baba Buhari ya kai sauka, kana murna Buhari zai sauka. Ayo Allah wajina.